Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a ga labaran duniya. Abinda Atiku ya faɗa yayin ƙaddamar da kamfen ɗinsa, ya ce ƙasa ta ɓalɓance ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC. To jama'a ga labaran bi da bi. Bayan shafe tsawon lokaci ana hanƙurin wannan rana, jam'iyyun siyasa a Najeriya sun fara yawon neman ƙuri'un masu zaɓe a hukumance. Babbar jam'iyyar adawa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, inda ta ƙaddamar da tawagar kamfe ɗin na takarar shugaban ƙasa a ɗakin taro. Ɗan takara Atiku Abubakar da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Ifinye Okowa da sauran jigajigai na ciki waɗanda suka yi jawabai a wajen taron. Akasarin mutanen da suka taru a wajen taron 'yan siyasa ne irin waɗanda siyasa ke gudana a jininsu, saboda ƙaunarsu da suke yi wa mutane da kuma al'ummarsu da ƙasa baki ɗaya, in ji Atiku. Duk da cewa abin da ya tara su shine ƙaddamar da tawagar kamfe, an kuma ƙaddamar da wani littafi da aka rubuta game da hukunce-hukuncen da kotu ta bayyana game da ƙararrakin da Atiku ya shigar a tsawon shekaru, mai suna Landmark Constitutional Law Case in Nigeria da Atiku Abubakar case. Sai dai ba a ga gwamnan Rivers Nyesom Wike ba a wajen taron, sakamakon rikicin da ke ci gaba da ɗaukar sabon salo tsakanin shi da ɓangaren Atiku. Kazalika kuma tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan bai halarci taron ba. Sauran waɗanda suka yi jawabai a wajen taron sun ƙunshi shugaban tawagar kamfen na Atiku, Gwamna Aminu Tambuwal na Sokoto, da muƙaddamin shugaban PDP Iliya Damagum, da Sanata Dino Melaye. Najeriya ta ɓalɓance ƙarƙashin mulkin APC. Kamar yadda aka saba, duk lokacin da jam'iyyu suka samu dama kan soki APC mai mulki, kamar yadda ita ma kan soki mai adawa da ita. A wannan taron, Atiku ya yi ikirarin cewa Najeriya ta shiga halin rashin tsari da ƙarƙashin mulkin APC na shekara 7 bisa jagorancin shugaba Muhammadu Buhari, wanda ta karɓi mulki a shekara ta 2015. Wannan gwamnatin kuma ta gaza wajen ƙashin bayan abin da aka zaɓe ta a kai. Ƙasarmu ta afka cikin rashin doka da oda, kare rayuwa da dukiyoyi jama'a a cewarsa. Kowa ya san haka. Tattalin arzikin mu ya ruguje, mutane na fuskantar matsin rayuwa a kullum. Rashin kan da muke fama da shi a yanzu har ma ya wuce lokacin yakin basasa. An wargaza zumuncin da ya haɗe kan mu ta hanyar nuna wariya da rashin yarda da juna. Ɗan takara Atiku ya ƙara da cewa, ina mai godiya ga jagororin kamfen ɗin nan, yana mai bayyana su da masu kishin ƙasa da son al'ummarsu. Atiku ya ce muhimmancin taron nan ne yasa ba zai bar shi ya wuce ba, saboda taron na yau ba gamagar bane ba. A cewarsa yau ba rana ce kamar ranaku na kullum ba. Ƙaddamar da kamfen na shugaban ƙasa ba abu ne gamagar ba, samsam ba haka bane. Bayan lissafo abubuwan da ya bayyana a matsayin matsala, Atiku ya ce jam'iyyar su ta PDP na da tsarin ceto Najeriya daga ƙangin da ta shiga. Shirin mu game da Najeriya shine ceto ta hanyar adalci da daidaito da haɗin gwiwa tsakanin al'ummomin mu mabambanta. To jama'a, anan muka kawo ƙarshen labaran, sai an jima.